shehu jana ce kuntu kuma na kasance na zama kasiman nari ni an mai raba wuta misla abi hasan kwatankwacin baban hasan shine sayyidina aliyu radiyallahu anhu karamallahu wajhahu an kace saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace aliyu qasiman nari yace aliyu shi an mai raba wuta fa man ahabbahu da halal jannatu duk wanda ya so shi zai shiga aljanna ko kuma ajima ya shiga aljanna man abgadahu da halal nar wanda kuma duk ya kishi to ya shiga wuta to wannan daga cikin su kuma karamomin sayyidina aliyu ne irin lamanoni da kuma mukaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mai ya bashi kenan wanda yake wasu manyan mukamai irin su shi da yadda su kuma manzo Allah ya taba cewa man ahabba aliyan manzo Allah ya ce duk wanda ya so aliyu faqad ahabbani to ya so ni wa man abgada aliyan faqad abgadani kuma duk wanda ya ki aliyu to ya ki ni inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma manzo Allah ya ce aliyun minni bi manzilati ra'si min al-jasadi ko min badani yace abinda aka kwatankwacin aliyu gare ni kwatankwacin kaina ne daga jikina kaga to da mi jikin in ba kai ba kuma kaga ga yanka zo ga lissahi kai shi a halarta bet kaga shi a dauki da wannan mukamin kenan kuma har yanzu cikin wani abun nan kuma cikin wata falala ta sayyidina aliyu manzo Allah kuma yace aliyu minni bi manzilati haruna li musa yace abinda aka kwatankwacin mukamin sayyidina aliyu gare ni shine mukamin haruna ga annabi musa kaga gashi shi haruna gashi dan uwan annabi musa amma kuma annabi musa ya roka Allah ya bashi mataimaki daga cikin ƴan uwa ne kuma Allah ya ba annabi haruna annabta kuma ya zama shi ma annabi na tare da annabi musa sun ka kira fir'auna sai dai manzo Allah ya ce illa annahu la nabiyya min ba'di sai dai abin da babbancin wancan mukamin tsakanin annabi haruna da annabi musa shine shi ni bayana babu annabi ballantana shi sai aliyu ya zama annabi kenan da akwai annabi bayane fa kaga da sai aliyu din ya samu wannan mukamin da shi ma zama annabi amma saboda babu annabi bayane to shi yasa bai zama annabi ba kaga kuma kaga cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu ana wa aliyu nuraini bayna yadayi Allah ta'ala yace ni da sayyidina aliyu mun kasance hasake ne guda biyu gaban Allah tun asalin tun wajen harkon talita tam sun ma'auda ana fi sulbi adam sannan manzo Allah ce sannan Allah ya samu a cikin tsatson annabi adam to falam yazal yanquluna min sulbin ila abdul muttalib manzo Allah ce to tun daga cikin tsatson annabi adamu ba mu gushe ba Allah na kada mu da cikin wanga tsatso zuwa wanga tsatso tare suka tahiya abun nan hasken nasu tare ya tahiya tun daga cikin tsatson annabi adam har zuwa ga abdul muttalib shine kakan manzo Allah ko sai yace daga nan fa kharajtu fi abdullahi manzo Allah ce ni sai na hito ta bangaren abdullahi shi kuma sai na aliyu wa kharaja min abi dalib shi kuma sai ya hito ta bangaren wa kharaja fi abi dalib sai hito ta cikin sayyidina ta cikin ali ta cikin abu dalib shine mahin shi yace sun mujtama nurana fil hasan wal husain sannan manzo Allah yace sai hasken gana mu guda biyu da sun karabu nan da an ka kawo ga abdullahi da kuma abu dalib sai sun ka ƙara hadewa a cikin hasan da husaini da sayyidina ali ya aure fatima da yan manzon Allah sai sun kai Hassan da Husaini to hasken nan da ya rabu sai ƙara hadewa a cikin su manzon Allah ya ce to fahuma nuran min nurir rabbil alamin to su Hassan da Husaini su ma hasaki ne guda biyu daga hasken Allah kaga waɗannan mukamai babu mai su in ba sai na Ali ba to shi yasa shoja ne ce shi ma manzon Allah ya mai wannan lamana ya ce shi ma kwatankwacin irin wancan mukamin na sayyidina Ali wanda yake shi ne aqsimun nari mai rarraba wuta saboda abin da yasa aka raba ta shine duk wanda ya kishi kawai ya zama dan wata shikenan saboda haka shi an mai raba wata kenan in kana son shiga wata to ka dai kishi